wanzami. Ciwon kai kyamar su ne shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amma abu ruwan warbe. Masu jama'a. Gida. Abu lafiya. Jama'a. Ga gajiya. Lafiya. Kallon. Wannan wajen na zo ka dan Allah sarki. Ka zo wajen sarkin aska kenan. Yawa. Ai. Yawa. Ka san sati uku rabon da ne aski. Ai sarkin aska. Ko ba ruwanka da kuraje in ya ma gyara da su me da me irin na wanda kamar. Amma kuma aski shi up and down. Ai dan gado ne. Kan yare ne ka san sarki ne sarkin aska yanzu. Kan yare ne ka san gaba. Yawa. Ai ba zai ishe ka kila. Ka san na musa da ruwan zai. Ina aski ma da wani ilimi ne amma kai wannan na ga dai uku ai dai isa ai da wannan dai a yaki aski ta din yanki ka dira su ba wani wazani sama da shi kwarai yawa ga ta dace kasar waje ya je yawo aski kai gashi ka tare amul ai ma kamar sabulu kaga hejja su ma uwa shawa uwa yayi ai ina ga maka malaka da yawa sai ka tuna mun lokacin da Allah ya saka shi wannan kaka namu kai ni na san dai ka san ai dai bangare na aski ka san mutun ne ma aboci aska a an dai ka dau hannun kakan nan na gaskiya sai ji dadin aski ai inda kai maka aski da ruwan zafi ne wata ran da ka taba sai mai gatan kaina da kakannin masu amma gaba ɗaya yanzu koran nan ta tafi ai wannan shi magana abosani ne kai na son sai kalli son sallah ba ma da wabe sakadi da Allah cikin naka yi kyau ai da ba ka shirya ai mutai na ga sai shafa sabulu ake banga to ni kanka inda kanka dai das bare kuwa zai ji dadan askan nan ka san ina ga cak wannan masoyin ka ne wannan ka san abbalan wabe sabon ina ne shi ma hanyar budurwa da amani shi sa ke so mai ababa so shawara a cikin a sassala ko ina idan ya wai ka na can manya-manyan askan ba su ne sai autan kenan ai manyan askan an samu bala ta ce mu das sai an autan kenan an gani da wannan amma aski na ne wannan aska wane mutum to wai baka zo da sauran askan nan ba ni ubanka idan kana mutane kana sha billahi da zini wanda ba ya kan ba ka san sarkin aska kuwa abin da kake ne a gari san sarkin aska ba wannan kawai za ka yi wannan sarkin ya gaji aska ka zama lafiya ne gaba ake shi lan wannan yau sai na ci uban wannan abin da fatan ya ga aski fatan ya yana yi domin Allah fatan ya